taka ka fito mun bi ka ai na birni naka kauyuka ma naka Adamawa duka ka kira an farka ruwa sai shuka an buga an barka ɗansu sun ɗaujarka masu son daga taka sun yi sun sha duka ga kashin rike tsoka dan fulanin buka wa yake mana tsokaci gwada mana lokaci ga mu tare da tabbaci na faɗa muku za mu ci ka zame musu firgici in ka ba su kula ku ci ka cire sa hayyaci maganar tijana ake hagun mai dama yake in ka kwamsa kai ka sake Adamawa nan ta fake wanda ta yi ruwa ya jige kan adawa kar su sake sun ba hanya sai ta take kai su dawo inda kake ka rike Adamawa kai ne zakaran Adamawa gaba toron giwa kai ne taragon talakawa da kafafun tsaiwa a dafa a daka sai kalwa hadarin yayi tsawa gulbi ka ci mai gaugawa babu mai kanzarwa duk wanda ya kibi ya yi garwa ba ne a dan baiwa kai a gaba masu kwakwalwa ga galadima mai cikar kima ga gwadon gwalma masu al'umma to muhimmi ba kula babar kama a gaida dumfama mai cikar himma galadima kuma da alkairi ko ga cikar burin Adamawa nan kuma ga batantanta da inganci kuma ga fa mai kishi ina al'umma kuma ka zama gwamnan Adamawa nan kuma abu da a gani ya aro bayarwa kangaren ya sallama da yan takawa ga mu ga gwamnan mu da ke kishin mu ba Adamawa kai ta yi ma gurbin zama tijani gwanin tijani tijani da barin hauni jale mu da yan rudani mai za maka ya isa bani su ne a cikin gaulani karshen ta su ta yi tirani mai kyauta ta daure birni kamshi hana tashin karni daban kace namun bauni garba da amanar sani mai ko haka dan dubani ga zaben Adamawa nan mai kishin Adamawa nan abin zaben Adamawa nan ga ladiman Adamawa nan alkhairin Adamawa nan cikar burin Adamawa nan yau mun samu cikar buri zaben ka da alkhairi ga dan gaske mazan fari mai himma guzurin dori ai tafiyar ka da alkhairi nan ne ta yi tasiri tijani maza suri hali ya zamo jari ba sa iya magori nawa mai jama'a tari tijani baran tijani mai dama kulawar hauni wanda ya su kawai tijani kamar su suna wayari dan kai ka ci zaben birni kawai ka suna tijani falke tafiya ba rauni gwamnan mu galadima gaishe gwadon gwarba kai ne gaba in garba zabi daga al'umma dukansu da dumfama ka sallamu yan lema abc ta burma mun zabi galadima shuka a cikin lema galadima na mutane shirin ƙauye da birane da tauna kan hadiya ne ashe kuma ofa bulane da falke mai tafiya ne Adamawa ta guda ne tijani ake magana ku kaura kudin fitina da ku bari ke magana akwai maganar magana in kun rance ku tuna Adamawa na ta tuna galadima ta shina wasu sun lafe a kwana mu mun san za a rina a rabe tsada da
magana maganar Tijjani muke tafiyar na inda take APC sak mulki maganar ga yadda take muna Tijjani Adamawa na tafiyar Tijjani ku raba mu da yan maganar rudani kuna fintir na tafiyar Tijjani wani ba da yana layin Tijjani wasu sun hango mu suna gaulani galadi ma tafiya ba rauni Adamawa sun kafa da Tijjani Tijjani galadi ba na jiyan zamani ga kulawa don a ci gatar zani ni dai kowa bishiri kwance ni ka bar kalkal da ido duba ni na san da sanin ka muke sabani yin ka hau ba maganar kaulani da ni da yan Adamawa muna da yakini gwamna kai za ka yi ba wayo ni a kai tafa wa gwamna kwararre dan amana Adamawa shi ta nuna kadan adi sai su fanna wane yan fana ga masu fushi ku daina ku dangana ko na tona ku samu guri ku zauna ranku ya daina kuna Tijjani farau-farauna noti daidai su fana ku tare ku zo mu jona Adamawa ba hiyana su ma da jini a kuna zafi da kuna ku sai hoto ku wanna ku taho mu gaida gwamna rara zan zo mu zauna da suke liman ka auna sanata bana kai ta nuna idan masu zato su a fada da cikawa gwamna mai fada da cikawa gamo da kasawa mun gamsu gamo da kasawa zare da abawa ku ne kuka saba rabewa mu karewawa yankin kuka kare ginawa ni ba ni da shayin masu tumu suka saba gasawa a karo da karo kuma rabo ne suka saba bugawa sanadin jarabawa da jirgin sama ya yi da gawa kuma runguma jagora zare ba allura da filla mukan yara barka muku saurara alahu kuma yankara sa'a muka tunkara riba da icin girya shiru da rufe murya ka shigo ka ishe gayya bayan maka jayayya ka fi isa da gogayya farara ne alaya marau a ishe suya kilin kiliya hanya adama bashirin farko jinin haya yi karko da safa ake sako da kan shi yakan tako ba ba shi jiran zaiko ka ja da mara malam mun gamsu da kai gaba jagoran Adamawa mutunci ya fi kudi na ce Tijjani farauta ta aifari Adamawa mutunci ya fi kudi to dan haka gwamna kai muka so mu ja maka shi ko shi ya jiyo Adamawa mutunci ya fi kudi to dan haka gwamna kai muka so mu ja maka wancan shi ya jiyo mu tuba ga Allah na yi gida hana cire tsabar na yi kuli Tijjani farauta ta yi fari na mori da mai ko dan asali kusanci da kyawu ko na hali a ranar mutunci ya fi kudi kusan haka Allah shi ya nufa tsinki da bino dan kilili Tijjani farauta ta yi fari tabaraka Allah dan manzan ma'aza muka layi kai mu biyo Tijjani farauta ta yi fari Adamawa mutunci ya fi kudi to dan haka gwamna kai muka so mai ja maka
kafa layi yan ayayo. Tijjani farauta ta yi fari. Adamawa mutunci ya fi kuɗi. To dan haka gwamna kai muka so mai ja maka wancan shi ya jiyo. Idan kuka duba shi dattijo abun fahari ne. Ta yi fari. Komai rinzi shi Tijjani butunsa guda ne. Ta yi fari. Ka dai kallon mai tawakkali rabo na rabo ne. Ta yi fari. Tijjani gwani ne wanda ya ki shi ba shi da hujja shi ya jiyo. Tijjani farauta ta yi fari. Adamawa mutunci ya fi kuɗi. To dan haka gwamna kai muka so mai ja maka wancan shi ya jiyo. Idan na ga gwamna bintir za a yi masa murna. Ta yi fari. Ya samu makaji mai natsuwa a gami da amana. Ta yi fari. Tijjani muradin Adamawa mu shi muka nuna. Ta yi fari. Gwani na gunaye dole ka gane na yi maka waka ne na biyu.